kene bakin ganni na tsani dan Niger na rantsi da Allah ban kaunar su ban san me yasa ba tun kwanaki da suka number dan Niger din nan da suka takura mun kullun na tashi duk bayan mintuna sai sun sani a wurin ba kin san hawan ka ta ne wannan ya dau number ta dai da na dinka bi ina blocking din nan gobe sai dan Niger da Al Libya tun daga lokacin na tsane su wani shigen group ne wata ta sani a she totalin ɗan Niger ne duka kuma na ban ba kowane group ne kuma na ban ba kowane group ne yake magana ai wallahi husna biki kai na tsananta ba na rantsi da girman Allah na tsani ɗan Niger da kika ganne nan kin san me yasa na tsane su su ne duk su ne zaki gansu da lambar Libya duk su ne ba gan talallu bane ba yawo suke a duniya duk su ne in gane miki wallahi ƙarya ne namijin Najeriya ya dauki lamba ya hada lamba ya kira ki wallahi ƙarya ne sanye fraud da wannan ƙarya ne amma kin jarki san me yasa ni nake tsane su na tsane su saboda ba sa tuciya da kasar su yayin su ce su ɗan Najeriya ne kuma bai ba adin sai su ringa zagin Najeriya to dama tun da kasa ba ta yi waka wace ba ai dole ne ku ka zage ta ba abin da ya shafe ka tunda ba a ranka take ba dole ka zage tun da ba kasar gadin ka bace ba kasar kakannin ka bace me yasa a bol in za a buga world cup ko a wace kasa kake yi dole in kasar haka za su baka ka tafi kasa haihuwa ka saboda in aka tashi buga world cup kana ji kana gani dai ba za ka bari a cuci kasar iyayenka ba a cinye kasar iyayenka ba za to haka zalika duk dan da Najeriya ta haifa duk dan da Najeriya ta haifa duk lalacewar Najeriya wallahi alazimi ba zai zage ta ba duk wanda ke ganin shi yana zagin Najeriya ɗan bro ba asalin kakannin sai hauren Niger ne suka hauro mana Niger ne suka hauro mana kasa ai wallahi da zan zama shugaban kasa na rantsi da girman Allah kowace kasa ta Afrika zan batta ta shiga Najeriya da kasko amma idan ba ni Niger sai ta yi igama wan ba su igama ba don kutumar uwa duk fitattun mai da su kasa